Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ta yi rashin manyan kwamandoji 5 na hannun daman Shekau. Kamar yadda rundunar sojojin Najeriya ta sanar da cewa ƙungiyar Boko Haram ta yi rashin wasu manyan kwamandoji makusanta ga shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau. A cewar rundunar sojoji, an kashe manyan kwamandojin tare da sauran ɗumbin mayakan ƙungiyar Boko Haram yayin wata musayar wuta mai zafi da aka yi tsakaninsu a ranar 26 ga watan Mayu. An yi musayar wutan ne bayan reshe ya juye da mujiya a harin da mayakan Boko Haram suka kai kan rundunar sojoji a Kunar Banki. Daga cikin gagararrun kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da dakarun soji suka kashe akwai Manzar Khalid da Abu Hanifa. Wata majiyar rundunar soji mai tushe ta tabbatar da cewa an kashe mambobin ƙungiyar Boko Haram 70 tare da wasu manyan kwamandojin ƙungiyar. Kazalika, sojoji sun kwace kayayyaki da makaman mayakan ƙungiyar da suka hada da motocin yaƙi, babura da kekuna. Sojoji sun lalata kayayyakin da makaman a yayin da mayakan ƙungiyar Boko Haram suka janye jiki tare da tarwatsewa zuwa cikin jeji. Rundunar soji ta ce sahihan bayanai sun tabbatar mana da cewa ƙungiyar Boko Haram tana cikin tsaka mai wuya, lamarin da ya hana su sukunin tsara kai hare-hare saboda asarar mayaka da kayan aiki da suka tafka. Toshewa Boko Haram hanyoyin leƙen asiri da hanyoyin sadarwa da hanyoyin safara da rundunar soji ta yi ya gurgunta harkokin ƙungiyar Boko Haram tare da sanyaya gwiwarsu wajen kai hari akan jami'an tsaro.